Alhamdulillahi, doctor in ka duba mina sunna annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa walaula an ashukka ala ummati la amartahum biswak ma'a kulli wudu'in. Ba don gudun kada in tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin asuwaki duk lokacin da za su yi alwala. Asuwakin nan malam a hukumance ko a likitance, malam ne kuka hango game da wannan karantawa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bari saboda bincike da nayi bari in faɗa maka abin da in na baka wannan kaman hikaya ko kuma almara za ka fahimci wannan abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Za ka ƙara ba wannan aswaki muhimmanci. Sai na ce a cikin hikayar sai na ce duk lokacin da ɗan adam tsakanin ɗan adam ne da kububuwa maciji sai duk lokacin da ta fasa kai ce kan shi sai ya zura da gudu. Sai ta ce kai dan me kake gudu dan na zo janka da sauransu. Sai ce ai ina gudun dafin bakinki. Sai kububuwa ta yi dariya ta ce yirri ko ba haka ba kai baka ganin dafin da ke bakinka. Aini dafin da yake bakina wani yake cutarwa, kai kuma dafin da yake bakinka kai yake cutarwa. La haula wala. Saboda haka sai ka zo ka duba ka ga gaba ɗaya wannan karantarwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo ta, an assasa ta, an ba ta muhimmanci, an kawo ana kiran abun oral health. Domin bakin mutum yana da ƙwayoyin cuta da yawa. Wayansu suna da amfani, wayansu ba su da amfani. Za ka zo ka gani in suka zo a rana guda mutum yana haɗiyar miyau lita ɗaya. Ya kan lokacin da ka haɗiye miyau kana haɗiye miyau ka tana shi gaba ɗaya a rana ɗaya lita ɗaya ne. To ga 1000 milliliter kenan. Kuma kowane mil wato 1 milliliter na yawunka yana ɗauke da ƙwayoyin cuta miliyan 100. Saboda ka a rana a ƙwayoyin cuta a bakinka za a samu wajen biliyan 100 da sauransu. Sannan kuma suna hayayyafa. Sannan wa'yansu su specialty ɗinsu ina suke son abin da suke so su yi su lamusa da sauransu, ba abin da suke so sai dasa shi. Sai ka ga sun bi dasa suna ci sai ga wanda baya aswaki haƙoran shi sun yi zaro dasashin nashi ji an riga an cinye shi sun zagonye. Wayansu sai ka ga haƙoran rassan haƙoran jijiyoyin haƙoran ga su nan sun fito sun da an taɓa kaɗan sai haƙori ya zube. Za ka ga mutum shekarunsu ba su kai ya zama wawilo ba, amma saboda baya bin wannan karantarwa na sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya same shi. Haƙoran sun zube. Wayansu kuma su za su haɗu ne su dinga fitar da guba. Don haka za ka ga bakin wanda baya yin aswaki za ka ga yana yauƙi kamar miyar kuɓewa. Wayansu kuma za ka ga su ba shin yayi ga huhuna na kamar huhuna damɓar tsakanin haƙori da sauransu duka sai ka gan shi. Saboda haka in suka haɗu gaba ɗaya da ƙwayoyi da viruses da bacteria daban-daban da protozoas daban da wanda suka haɗu suka damɓara bakin mutum sai su sa mishi ɗoyin baki. Sai ka zo kana magana da mutum yana kaucewa yana kaucewa yana sauransu. To kuma gashi ana kyamanka ba dan komai ba dan ɗoyin baki. Ba nan gizo ke saƙa. To. Tsakanin haƙori da haƙori inda nan ne mutum ya ci abinci baya yin aswaki ko ba ka ba ko kuma ya dental flossing ya wanke ya goma ya aswaki ya wannan nan ne za a ga abincin wata ɗaya ya haɗu ya ɓoye a cikin wannan haƙori ɗin da sauransu wannan suna nan ne kuma ƙwayoyin cuta za su samu suna wannan. Idan har ƙwayoyin cutar nan suka haɗu da ƙwayoyin cuta masu cin dasashi suka yi bakin na jini har ƙwayoyin cutar suka bulle suka kai ga jini suka shige cikin jini sai su tafi suna iyo a cikin hanyoyin jini da sun zo sun haɗu da hanta sai su manne sai su ta hayayyafa sai sun kawo ciwon hanta.
inna lillahi wa inna ilaihi. in zuciya suka shige Mm. suka yi wannan za su ringa hayyafa za ka ji ana bacterial endocarditis. Bacterial endocarditis yanzu maganin ma da za ka bayar a gane cewa ma mutum yana da bacterial endocarditis ba sai likitoci ƙwararru da kayan bincike, domin ƙwayoyin cutar za su shige cikin zuciya ne suna ci suna da wannan kullum in suka yi fito sai ga mutum ya samu zazzabi in aka ba da magani sai su koma cikin zuciya su ɓoye su wannan. Wayansu kuma suka zo suka tafi nan sai zo su samu ƙashi sun samu nasu dama ai a baki din ai su ne suke kawo ramuka a haƙori to balantana ga ƙashi sun samu sai su ta guguwa sai sun ƙusa shi su mai da shi chronic osteomyelitis. Saboda haka ka ga maciji kububuwa ta faɗi gaskiya. Kuma duk wannan kai ne a kai ɗinka ne kake ma kanka. Kake cutar da kanka da kanka. Kake cutar da kanka da kanka. Saboda haka sai gashi wannan karantawa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama cewa an yi bincike ina jin a ƙasar Isra'ila ne a kwanan baya manyan likitoci suka yi. Kace me ya tasirin aswaki ga mara lafiya ma? Kwarai da gaske. Sai aka ce to shikenan. Wayannan mu suna da rashin lafiya suna jin jiki suna wannan da sauransu amma kullum ana musu aswaki safe da yamma. Wannan kuma su baya musu wannan din. Wannan sai suka saurin warkewa suka fita suka bar waɗanda ba musu aswaki. To yanzu kenan doctor ko da a ce misali idan ba a yi amfani da na ice ba aka amfani da brush na zamani da makilin ya warka ko a na ice ake nufi anan? Ai in aka kawo chemical jama'a su saurara su ji wannan. Wannan chemical ɗin da aka riga aka kawo kullum kana shan shi a makilin din nan kana gogawa an zarge shi wajen rage ƙwan namiji. Ka gane ko saboda chemical ne da sauransu in suka riga suka shiga cikin jini suka yi wannan su kuma suna da illa din nan domin galibi suna da fluoride galibi an haɗa musu da wasu abubuwa waɗanda kuma a hankali kai kullum kana yi da safe da yamma ba za ka san high dosage na wannan chemical da zai shiga cikin jikinka ba. Saboda haka sai ga aswaki na itace wanda shine mai sauki ba ma sai ka je da kuɗi ba. Ka ɗauka wannan itacen beli dogon yaro fantastic. Malami na wani late professor ya kai ni Norwich wani Dr. Banarasi shine bincike akan darbejiya shine na je ƙiba ya ce goge baki da shi yana da chemical wanda zai kashe maka ƙwayoyin cuta ya inganta maka haƙora balantana wannan wanda ake kawo daga Saudiya da wannan in kana da kuɗi ka samu in baka da kuɗi ka je ka samu birji ga nan ko ina ba sai ka saya da kuɗi ba ka zo ka yi in kana gogewa wannan da kake da aswakin da sauransu da itacen za ka ga yana ƙara inganta dasashi ya maka maganin zaizayewar dasashi. Saboda haka kamfanonin da suke yin wannan suna yi da biyu. Akwai maganin toothpaste waɗanda za a aika da shi ƙasashen Afirka waɗanda ake son a ga an rage musu hayayyafa na kuma wayannan sai a ajiye su a ga wannan ƙarshen ta ma ga shi lokacin da muke yara ba da gawayi ake mana da gawayi na to yanzu akwai charcoal toothpaste wanda shi ba shi da wannan chemical din charcoal ne zaka dan sa shi kai wannan nan ka wanke shi ni na siye shi na amfani da shi kuma wannan bayani da nake na gabatar da wannan bayani muhimmancin yin aswaki da sauransu shi ma sai wani ya zo ce min doctor wannan bayanin da ka riga kai min na koma ina amfani da aswaki na bar wannan mai tsadan tsiya 2,100 kuna yanzu ma ya wuce 3,000 kuma ba haka ba saboda haka lokacin da nake yi bai hana baki na wari ba amma da na koma ina amfani da wannan dogon yaro da wannan abun nan ɗina na aika su amma dogon yaron da nake cikin kwana 7 sai na ji ni kaina ina jin armashin ƙanshin bakina. Alhamdulillah. Saboda haka ga likitocin duniya baki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaske. Kaga da yazo ya ce mana da wannan ko lokaci mu dinga yin aswaki ga rigakafin ciwo.
oral health yanzu da ake magana ana cewa oral health ne da sauransu. In kana da lafiya aka duba ai lafiyan ka ne, aka gwada hawan jinin ka, aka duba wannan da an ga huhuna a bakin ka sai a ga kana da matsala. Saboda haka kaga wannan shine jama'a su duba su ga wannan abu da za su dinga yi, mutum ya kula da lafiyar shi, rigakafi ya fi magani. Alhamdulillah.